Wata gaskiya ta bayyana game da abin da ya faru tsakanin ƙasar Iran da ƙasar UAE a cikin wannan makon. Ban kawo muku rahoton ba saboda wasu dalilai, saboda ni kaina na gaza fahimtar asalin abin da yake faruwa, amma kuma daga baya asiri ya tonu. Wato siyasar duniya akwai makirce-makirce a cikinta iri-iri, da wani lokaci sai an bi a hankali ƙulle-ƙullen suke warwaruwa. Shi ya sa ba kasafai da na ga labari nake saurin hawa kansa ba, sai na ɗan bi shi a hankali na fahimci inda aka dosa. Wato akwai abin da ya faru tsakanin UAE da ƙasar Iran a wannan mako, wanda aka ga ƙasar UAE ta zargi ƙasar Iran da harba mata ballistic missile har guda 2, wanda suka ce an yi detecting ɗin waɗannan ballistic missile ɗin, guda ɗaya ya faɗa a wajen ƙasar, ɗaya kuma ya kai ga cikin ƙasar UAE. Wanda ƙasar Iran ta yi sauri ta ƙaryata wannan lamari, ta ce ba ta da hannu kuma ba ta da alaƙa da harba waɗannan makamai. Amma ƙasar UAE ta kafe ta ce lallai fa daga ƙasar Iran aka harbo su. Har ƙasar Iran ta zargi cewa ko ƙasar Yahudu ce ta harba waɗannan makaman a matsayin false flag, a matsayin ta jona zargi wa ƙasar UAE cewa ai Iran ce ta harba mata wannan makaman. UAE na ɗaya daga cikin mutanen da suke da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Iran. To yanzu suna so su yi amfani da wata dama gurin haɗa rikici tsakaninsu da ƙasar Iran. Wanda Iran ta yi ƙoƙari ta wanke kanta daga wannan zargi, amma ina ƙasar UAE suka ƙi yadda da ƙasar Iran. Kawai suka ce sun yanke dukkan wata alaƙa ta tattalin arziki tsakaninsu da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta kore wannan zargi, amma abubuwa suka ƙi daidaita, aka kasa samun fahimtar juna duk da ƙasar Iran ta yi wannan bayani. To sai abin ya ba ni mamaki kuma ya ba al'ummar duniya mamaki, me yasa haka ta faru? An kai muku hari, waɗanda kuke zargin sun kai muku harin nan sun fito sun ƙaryata harin nan cewa fa ba su suka kai shi ba, suna ma zargin ko ƙasar Yahudu ce ta yi false flag. Amma kuma duk da bayanan da ƙasar Iran ta yi, UAE suka ƙi amincewa, kawai suka yi cutting ɗin relationship tsakaninsu da ƙasar Iran, wai har sai zuwa wani lokaci a nan gaba. Sai daga baya sai gaskiya ta bayyana, bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa wani rubutu, wanda a cikin rubutun nasa ya yi bayanai masu tsawo. Wato ma'ana dai abin da rubutun ya ƙunsa shi ne, abin da mu muka fahimta ko kuma fassarar rubutun shi ne, yanzu tunda yaƙi ya gagara tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, dukkan wata gaɓa ta nasara ta gagara. To yanzu ƙasar Amurka ta yanke shawarar sanya takunkumin tattalin arziki mai ƙarfi a kan ƙasar Iran. Ma'ana yanzu dukkan wata ƙasa da ta san cewa ita allies ɗin ƙasar Amurka ce, dole za ta yanke kowace irin alaƙa ta kasuwanci ko ta harkar kuɗi ta banki transfers, ko duk wani abu dai da ya shafi harkar kasuwanci da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka ta yi kira ga waɗannan ƙasashe su dakatar da waɗannan harkoki da ƙasar Iran. Suna so su isolating ɗin ƙasar Iran, su sa su cikin wani yanayi da babu wani mutum a faɗin duniya da zai yi hulɗa da su, wanda barazana ce aka yi wa sauran ƙasashe. Idan kuka kuskura kuka bijire mana kuka karkata gurin Iran, ba ku yi wannan abin da muka sa ku ba, to kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda za mu taɓa tattalin arzikinku. To wannan shi ne abin da ya fito fili. Sai ita kuma UAE suka fake da wannan maganar missile ɗin, suka ce sun yanke alaƙa ta kasuwanci da komai tsakaninsu da Iran sai nan gaba, sai abin da hali ya yi a nan gaba. To kun ji yadda asalin gaskiyar take, amma aka fake da batun an harba makamai guda 2 ne zuwa UAE daga ƙasar Iran. Iran ta yi bayanin duniya, aka ƙi amincewa. Amma bayan shugaban ƙasar Amurka ya zo ya yi wannan dogon bayanin, kawai sai abubuwa suka fito fili. Kai tsaye UAE ba za su ce sun yanke alaƙa da Iran saboda dalilin maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ba, amma to bari a yi amfani da maganar an harbo mana makamai ne daga cikin ƙasarku, muka yanke alaƙa da ku. To kun ji wata gaskiya kenan da ta bayyana. A nan abubuwan da suka bayyana shi ne, tunda ƙasar Amurka ta gagara nasara a filin daga, ta gagara nasara a yaƙi, ba za ta iya ba, kullum kunyata take yi, to bari ta ɗauki wasu hanyoyi da take ganin cewa za ta matsa ƙasar Iran ta gurfana a gabanta.
sai dai fa dukkan waɗannan matakai da take ƙoƙarin ɗauka matakai ne na banza da wofi da ba za su yi aiki ba. Dalili kuwa shi ne ta ma yi abin da ya fi haka ba tare da ta sani ba. Misali shi ne naval blockade ɗin da ta yi, port ɗin ƙasar Iran kusan guda 6 zuwa 7 duka fa a rufe suke, ba a shigar da kaya, ba a fitar da kaya. Wannan ma kaɗai wani takunkumi ne na tattalin arziki. Already dama mafi akasari ƙasashen da ƙasar Iran ta dogara da su tana kasuwanci ƙasar China ce. Ita kuma wannan barazanar duk abin da ƙasar Amurka za ta yi ba za ta shafi alaƙar ƙasar China da ƙasar Iran ba. Haka zalika kada ku manta ƙasar Iran tana da bodoji aƙalla kusan boda 7 da wasu ƙasashe ta ƙasa, kuma tana nan tana ci gaba da safarar kayayyakinta da kasuwanci da wasu ƙasashe ta cikin waɗannan bodoji nata. Saboda haka duk wani isolation da ƙasar Amurka za ta yi ko wani abu makamancin haka ba zai taɓa yin wani tasiri, ba zai taɓa yin wani aiki ba. Haka ma mahukuntan ƙasar Amurkan suka ce, wannan bayanin da nake muku kusan daga bakinsa na hakaito shi, cewa shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan bayanin zai ƙaƙaba ma Iran takunkumin tattalin arzikin da duniya ba ta taɓa gani ba. Sai suka saurara su ga menene takunkumin tattalin arzikin da za a saka. Kawai sai suka ce ai babu wani abu sabo wanda da babu shi akan ƙasar Iran. Shi ne abin da suka kasa fahimta. To me ma'anar za ka saka? To an fa saka ɗin kenan yanzu ɗan wannan abin da ya ce wai a dakatar da kasuwanci da harkar transfer ɗin kuɗi ta banki da dai duk wani abu da yake tsakanin ƙasar Iran da wasu ƙasashe da suke allies ɗin ƙasar Amurka ne. To su mahukuntan ƙasar Amurka sai suka duba suka ga babu wani abu sabo a cikin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kawo. Saboda haka wannan maganganu ne kawai na fatar baki. Kuma abin da suka bayyana shi ne a fa cikin duka matakan da ƙasar Amurka ta ce za ta ɗauka, babu amfani da ƙarfin soja a dai yanzu. Sun aje batun amfani da ƙarfin soja. Duk da sun aje wannan maganar, an ga ƙasar Iran ɗin tana ikirarin cewa idan yaƙi ya ƙara dawowa, to yanzu yaƙin ba zai tsaya a iyakar gabas ta tsakiya ba, tana da sha'awar ta faɗaɗa yaƙin har zuwa ƙasashen Turawa, inda akwai sansanin sojojin ƙasar Amurka har da su Cyprus da dai sauran wasu ƙasashe na Turawa, wanda wannan ƙasar Iran ta yi wannan ikirari. Na san dai a daidai wannan gaɓar da ƙura ta tsallafa, kowa yana can yana tanaji na musamman domin shirin gota kwana a kan abin da ka iya zuwa ya dawo. Domin na san ƙasar Iran ta san cewa wannan ɗan ceasefire ɗin na tsagaita wuta ɗin nan akwai abin da ƙasar Amurka take ƙullawa. Misali, nakan ce irin matakan da ƙasar Amurka take cewa tana ɗauka a kan ƙasar Iran saboda ta matse ta, ta hana ta mallakar makaman nukiliya. Irin fa wannan matakin ya kamata a ce ƙasashen musulmi sun ɗauka a kan ƙasar Yahudu ko kuma ma fiye da haka, a kan ci gaba da ƙuntata ma Falastin da suke yi da kuma mamayar ƙasashen Larabawa. Da tuntuni wannan lamari ya zo ƙarshe, amma ku duba su ana iya amfani da su su yi haka a kan wata ƙasa wacce suke da saɓani da ita, saɓanin da bai kai tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Yahudu ba. Za su amince su yi hakan, amma ba za su iya yi a kan ƙasar Yahudu ba. To jama'a wannan ita ce gaɓar da ake cin nasara a kan al'ummar musulmi kuma munafunci yake shigowa ba. Ban sani ba ko kun gane abin da nake faɗi a wannan gaɓar. Na ce misali a ce akwai saɓani mai girma tsakanin ƙasashen Larabawa da Iran. Da kwai. To amma girman saɓanin ya kai saɓaninsu da ƙasar Yahudu? Bai kai ba. Abin da ƙasar Yahudu take yana baƙanta ma al'ummar duniya da musulmin duniya da kiristocin duniya rai, ya kai abin da Iran take tana ɓata masa rai bai kai ba. To amma ku duba idan aka ƙirƙiro wata manufa ta rusa ƙasa ta musulmi, to yanzu nan za ka ƙasashen Larabawa suna rawar jiki sun ba da haɗin kai a yi hakan don a rusa wannan ƙasa, ta gurfana ta daina abin da take in dai ba daidai ba ne. Amma idan akan ƙasar Yahudu ne, za ku ga ba sa ba da haɗin kai ko kuma ba ma sa kira a yi mata wani abu na ƙunci da ƙuntatawa da za ta daina ƙuntata ma al'ummarsu da take gabas tsakiya. Jama'a wannan ita ce gaɓar da ake nasara akan al'ummar musulmi a kulli yaumin, wanda kullum ita ce muke fito mu da al'umma kuma muna bayani domin a fahimci saƙon da muke isarwa. Mafi akasarin nasara idan ka ga an yi ta da ɗan cikinka ake amfani a rusa ka. Yanzu da duniyar musulunci kanta a haɗe yake, babu gaɓar da waɗancan mutanen za su iya nasara a gabas tsakiya. Sai kuma magana ta gaba a kan batun North Korea da South Korea da Amurka, wanda kowa ya riga ya san dai yanzu me yake faruwa. Bayan shugaban ƙasar Amurka ya nemi taimakon South Korea ta taimaka masa ya rusa Iran, ta bijire masa, sai ga shi ya fara abubuwa na butulci, na ƙoƙarin ƙuntata musu da ɓata musu rai, da kuma ƙoƙarin karkata gurin waɗanda su ne abokanan gabansu, su kuma number one shine North Korea, sai Kim Jong Un kenan, wanda military deal da za a yi aka ga ya kasa military deal ɗin nan kashi biyu,
ya ce ai bai kamata ma a kashe adadin kuɗaɗe kamar waɗannan ba da dai sauran abubuwa makamantan haka. Kai a ƙarshe ma ya zo ya yi wani dogon bayani ya ce ai ya yi waya da Kim Jong Un shugaban ƙasar North Korea kuma sun samu fahimtar juna a cikin wannan waya. Haka zalika har sun sanya date ma na zama da za su yi da shi a cikin wannan shekara. Wannan maganar ya yi ta ne ya ƙara tada hankalin ƙasar South Korea wanda har ya yi maganganu da dama already sun fusata ƙasar North Korea, yake nuna cewa ai Kim Jong Un ma dama ba wata barazana ba ne ga ƙasar South Korea. Haka zalika wai shugaban ƙasa mara hikima ne kaɗai zai ɗauki hanyar yin faɗa da Kim Jong Un, domin mas'ala ce ta makamin nukiliya kuma an riga an bar shi ya mallaka. Yanzu haka maganar da ake North Korea tana da makamai masu linzami aƙalla 57 ne ko nawa, zan iya manta adadin, amma dai ya faɗi adadin abin da ƙasar North Korea ta mallaka na daga makamai, wanda ya ce to tunda ta riga ta mallaka to babu abin da za a yi, kawai dole a tafi tare da su. Maganganu dai kun ga irin wannan wanda za su rinƙa fusata South Korea ko kuma kamar ƙoƙarin durƙusar musu da gwiwa ko kuma karkato da su irin su ci gaba da yi ma ƙasar Amurka biyayya, ita kuma ta ci gaba da yunƙurinta na barazanar za ta lalata gabaki ɗaya, za ta san hanyar da za ta bi a lalata waɗannan nukiliyar kuma a hana North Korea ci gaba da sarrafa waɗannan makamai. Ƙasar North Korea ba jahilai ba ne, suna da hankali, sun san me suke yi, sun san wannan maganar rainin hankali ce, ƙarya ce, yana so ya yi amfani da su ne gurin matsa abokanan allies ɗin shi su masa biyayya a sakamakon bijire masa da suka yi a buƙatunsa da ya zo musu da shi. Saboda haka yanzu ya fara yabon su, yana maganganu a kansu, yana nuna kamar yana so ya kusance su, yana nuna cewa kamar su barazana ne saboda waɗancan su ji tsoro su masa biyayya. Bayan sun masa biyayya kuma sai ya dawo ya canza magana ya ce ai ku ɗin nan barazana ce ga duniya, za mu ci gaba da yunƙuri sai mun karɓe makaman nukiliyar ku, sai mun hana ku sarrafa uranium. Sun riga sun fahimci haka. A daidai wannan gaɓar da yake ta yaɗa wannan labarai, sai ga shi ƙasar North Korea ta fito ta ƙaryata duk maganganun da ya yi. Sun ce ƙarya ce, babu wata magana da suka yi da shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un. Babu wata magana da aka yi na cewa wai za a yi zama ma a tsakankaninsu. Duka wannan waya da shugaban ƙasar Amurka da Donald Trump ya faɗi ba a san ma da waye ta ba, labari ne na ƙanzon kurege, shi dai shi ya magana kuma ya watsa ta a duniya, saboda haka su ba su san wannan maganar ba. To jama'a, wannan abun ya ƙara haska muku mafi akasari shi wannan shugaba bai ma jin kunyar zubar da kima da darajar ƙasar Amurka. Kun ga dai yadda ƙasa ya zo yi magana a kanta, ƙasar nan ta ƙaryata wannan magana, ta ce ita ba ta san wannan magana ba. To haka yake ma ƙasar Iran, ya zo ya ce sun roƙe shi a yi sulhu, ya zo ya ce saura kaɗan abu kaza ya faru, ya zo ya ce sun yi kaza kuma sai a rasa da wai wannan maganar. Idan ana ganin cewa a ƙasar Iran yana tattaunawa da wasu ta bayan fage ne ko kuma da su ɗin yake tattaunawa daga baya su zo su ƙaryata, to su ma yanzu North Korea haka ne ya faru a tsakakansu. Kun ga wannan ya fito da gaskiyar fuskarsa, dama already haka yake. Ƙasar ku guda zai iya zuwa ya shimfiɗa mata ƙarya domin duniya ta yarda da abubuwan da yake faɗi. Yanzu ga North Korea ya zo ya ce an yi waya za a zauna a cikin wannan shekarar, Kim Jong Un ya amincewa ya mutu ya tashi, su kuma sun zo sun ce wannan maganar ƙarya ne. To yaya kenan? To wannan kaɗan daga cikin irin strategy ɗin da suke ta amfani da shi kenan a wannan yaƙi, suna ta buga kan mutane. Yau su zo su ce kaza zai faru, gobe su zo su ce bai faru ba. Gata su ce saura ƙiris kaza ya faru, an jima kuma su zo su canza. To jama'a, taƙaice wannan shine abin da yake faruwa. A nan zan dakata, ku biyo ni a bidiyo na gaba, zan ɗora muku daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.